Assalamu alaikum daga Hausa24 Tv. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Madubi Sha kallo, wanda Profesa Abubakar Auyo ya wallafa. Amma sauraro suna fiye da mu kwane inda muka ji. Akwai lokacin da wani malami ya shigo ɗakin ɗaukar karatunsa don gabatar da darasi. Kafin ya fara gabatar da darasin ranar, sai da ya fara yi musu tambaya kan darasin jiya. A cikinsu aka rasa wanda zai bada amsa, sai rarraba ido suke kamar dillalan kaji. Ga mamakin ɗaliban da kuma malamin, duk da yake to masu sauraro ana maka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa24 channel masoya sai kun ji mu. Hafizu a bayan aka gabatar da darasin da ya tafi shi ke aresa sai ya ɗaga hannunsa. Yes Hafizun jaddadi na CD. Malamin ya bada amsa da izinin bada amsarsa. Hafizu ya tahi ya fara jawabi da ɗalibai ba har malamin sai da ya sau baki yana kallon, saboda ya ji har abin da ya riga bai faɗa ba a lakcar sai da ya zazzage shi har da na lakcar wata rana. Wani abun ma da ya faɗa malamin bai ma san shi ba. Bayan da Hafizu ya haɗa bayaninsa gaba ɗaya, ajin ya buɗe da tafi da suwa. Ɗaliban tamkar a ranar ƙarshe ta kammala jarabawar ɗaliban sakandare. Dogon malamin tsulele mai kama da iska ta ɗauke shi bayan ajiye zuciya tare da bada ɗaliban umarni da su tsagaita da hayaniya da cika. Hakanan sai ya kai dubansa zuwa kan Hafizu da ke can ƙarshen ɗaki ya ce, Hafizu, na ga baka nan na gabatar da lakcar jiya, kuma bana jin a cikin ɗaliban nan za a samu wanda zai maka bayanin kwatankwacin yadda kai a yanzu. Menene sirrin jikin Nasidi? Hafizu ya mishi nunan gyatumata ne, ban gane ba, ya faɗa tare da yana yin rashin fahimta inda Hafizu ya dosa. Ina nufin a nonon gyatumata na zuƙa boko tun ina yaro. Gaba ɗaya ɗalibai suka bushe da dariya, wasu kuma suka juyo da hankalinsu kuma suna kallon ga Hafizu suna masu mamakin yadda ya zuƙi boko a nonon gyatumarsa. Wasu kuma shewa kawai suke suna cewa sai ƙwaro. Kaifin basira Haji ya sa ɗalibai kan zo su same shi su ce, don sanata idan ka samu lokaci za mu zo darasa na musamman a lakca. Idan namijin ne ya faɗa masa haka yakan ce da shi ina da lokaci, idan kuma ya gama ta ce matan ma fara sai ya ce ina da lokaci amma sai karfe 10 dare. Idan ya haɗu da 'yar duniya irin su takan ce da shi a ina za mu haɗu, shi kuma sai ya ce mu haɗu a bayan labulari. Sai ta ba shi goyon baya ta tafi bisa alƙawarin za su haɗu a wajen. In lokaci ya yi, shi kuma sai ya bi ta da kallo cewa wai garin daɗi ba a kusa ba, Allah ya kai mu dare na kwashi da nashi. Akwai ranar da wani ustas ajinsu ya taɓa samun Hafizu da wasu yana musu nasiha akan illar abin da suke yi. Ya kamata a ce rayuwarku ta ɗan sabon salon. Rayuwar da kuke ciki a yanzu ba rayuwa ba ce mai kyau ba, baƙar rayuwa ce da mummuni. Aikin da kuka aikatawa kuma daren daɗewa sai hotunsa ya bayyana akan a halin ku. Shi ba wai tunanin ran da za a tambaye ku yadda kuke gabatar da rayuwarku ba kwa tunanin ranar da za a tambaye ku yadda kuke gabatar da sana'arku ba akwai tunanin akwai mala'ikun da daren daɗewa suke rubuta ayyukanku ba, da ma a ce kun tuna cewa wata rana za a wayi gari ba kwana ina kuka mutuwa ce gudunmawa kuka bayar a addininku da za a tuna da ku. Suka kalle kufula ta girgiza kai ga haka kamar waye ashe kallon kitso muke yi wa rogo, cewar Hafizu. Wasu ka nuna shi da hannu yana cewa dube shi da Allah ya zo yana samun gaba yana yi mana faɗa kamar ya samu 'ya'yansa. Ustaz ya yi murmushin, ba a faɗa nake muku ba, nauyin da ya raba akan duk wani musulmi na kwantar da abin ƙi da hango ko baki nake su sauwaƙe ba. Ina ma ba ku sani ba ku sani, Allah baya yafa haƙƙin wanda aka zalunta. Alƙawarinsa tabbatacce ne, baya canzawa. Duk lokacin da mutum ya shuke shi zai girba. Ku daina ku gani, ku ci gaba da ruwana. Akwai ranar kuka tana nan zuwa, ranar nadama, ranar da hoton cutar da kuke yi wa 'ya'yan mutane za su bayyana a jikinku. Ustaz ya ce a sa'an nan ya tashi ya fita ya bar su suka kalli juna suka fashe da dariya tare da dafa hannu cikin shekanci.
kawai daga nan mutum ya bar bushe iska sai ya bar gashi baya ba ya fuskanci shi ba gwagwarmayar birni ba wannan shi ustaz. La'asar ce sakaliya wannan keɓaɓɓen waje mai yalwar bishiya da ke saman da ni'imantaccen iska wai mahalokin da ke zuwa ƙarƙashinsa a zaune akan ɗaya daga cikin bencin da suke zagaye wajen. Hafizu ya ɗora ƙafarsa ɗaya dama a bisa hagu kamar wani ɗan minista. In ka ɗauka baƙar hula da hana sallah don su kada ya aza bisa kansa to komai na jikinsa fari ne, fari kar. Farin wando, farar takalmi, zingin duniya a rike a hannunsa na dama wata waya ce irin Nokia lamba 520. Ya sunkuyar da kansa yana kallon fuskarsa, ya tattara hankalinsa gaba ɗaya kan faɗin da yake wata sabuwar budurwarsa a dalin gulo tugo. Amma takun tafiya da ya bambance kunnuwansa ƙwas ya sa ya ɗaga kansa ya kalli inda ake tsammani. Daga nan ne sautin yake fitowa, daga nesa mota ta nufo inda yake. Suka haɗa ido, kana yayi murmushin Allah kai damo ga harawa kana a lokaci guda ya ciza baki. Tashiyar budurwa ta ci gaba da tafiya, hankalinsa kamar mai tausayin kasa. Sanye take da atamfa holan ruwan gora yar filibrar riga da ta manna a jikinta, ba abin da ta rufe wajen bayyanar da kyakkyawar halitta ta. Cikakkiyar budurwa ce, fararen idonta na ma sakai cikin wani bakin tabarau ba mutumunci ba. Adadin iskar la'asar da ke kaɗawa ta taka rawar wajen haɗa yar yalwatar gashin kanta mai santsi da kyalkyali akan gadon bayan ta. ɗan siririn gyalen da ta yafa bisa kafaɗarta akwai yadda babu mai tun da bai hana jama'ar tozali da abubuwan da bayyana su yake zuwa da bala'i da zina a bayan ƙasa ba. Jan takalmin cikol ne na hau jaka wanda ke fitar da sautin kwaskwas shikar iskar da saƙon wucewar ta ga mutanen da ke zana jefi-jefi akan hanyar ta zuwa wajen Hafizu ɗan sanata. Wasu sun yi waje tare da tofa Allah tsine wani bakin dire ta yi da sunayen wayewa, wasu kuma su yi mata fatan shirya, yayin da mafi yawa suka zuba mata ido suna haɗiye yawo suna kallo gaba ta baya tare da ƙasar kyakkyawar halittar ta zuwa zuciyarsu. DJ Hafiz ya fada fasa'ar da ta ƙaraso gare sa'annan ya bi ta da kallo daga ƙasa zuwa sama. Hafiz kin haɗu fa'inar wannan kwalliyar haka, ta yi murmushi kana a lokaci guda ta fara ƙoƙarin zama akan bencin, ƙirjinta kankame da wasu littattafai. Na gode Hafiz da ya ban kwalliyar ta, sai dai kai kuma ban san me zaka ce ba da idan na ce saboda kai na ƙure a daka. Ta zuba mai wasu kyawun ɗin tana jiran amsarsa. Ni kuma ya faɗa tare da mamaki, kai mana ina mamaki kake da Naila saboda kana da babban matsayi a waje na a zuciyata, ka daɗe da narkewa a kan sanka. Idaniya ta makare a gabarin kallon fuskar kowa sai taka. Tuntuni nake jiran zuwa ranar da za ta zo na tona asirin zuciyata game da kai. Rana ce bata zo ba sai yau. Ya bi ta da kallo tare da gamsuwa da kayan da kyanta a zuciya sai na mai jinjina kyakkyawar halittar ta. Ai yan mata da 'ya'yan barkatai ba mai kyawun da cikin halittar ba kamar ta, tushe daɗin murya kamar mai busa sarewa ba irin ta. Tabbayo ɓatan kifi ne ya faɗo cikin komarsa. Na riga ki zuwa cikin riga ni a baki, idan na ce haka to ina nufin zuciya tuntuni ta aminta da ke. Tunani na ta ba da kyawun da na tsoraki, kawai dai ki rage ni furtawa ne. Ta kalle cike da jin daɗi tare da ƙirƙirewa da dariya farin ciki. Yau farin ciki na zai hayaɗo, zuciyata za ta tafi ganin ɗan sanata madubin fuskata yana shakalamin cewa ya amshi soyayya. Kamshin turaren jikinta ya cakushi da numfashin da Hafiz ya shaƙa ya shiga cikin hancinsa ya sakar mata da wani yanayi mai nisantar da annashuwa. Ya ɗan lumshe idonsa a kana ya ce, duk yadda za ki fassara farin cikin ki baki kai ni ba. Da a Kano muke da na hau dutsen tsalan na shelwanta wa duniya cewa yau Halil ta zama tawa. Ta kalli littattafan da ke kan cinyarta da wanda kwas za mu fara lesson ɗin. Ta kalle tare da yin walwal da ido. Malam ina ga sai mu fara da
biology, amma ina ga za mu shiga cikin aji can da zai fi. Ta nuna ajin da ke gabanta ya yatsanta. Ba damuwa, muna iya zuwa can din. Hafiz ya dafa kar suka miƙe a lokaci guda suka fara tafiya. A jere lokacin kafaɗu suna bugun juna. Suka tafi zuwa wani aji mai layalwar duhu da rashin jama'a, inda Hafiz zai yi wa Hadiza lakca. Suka ci gaba da tafiya suna hira da daddare na kuma. Suka shiga cikin ajin daga shi sai ita suka zauna akan kujera ɗaya ta yadda kwankwasonsu yana shafar na juna, yayin da littattafan Hafiz suka zube akan tebura da ke gabansu. Saurayin Hafiz ya fara yi wa Hadiza bayani ta hanyar yin amfani da hasko tocilan ɗin da ke makale da wayarsa, sai dai abin da ɗan saurin da matashiyar budurwa ba su sani ba shine ba su kaɗai ne a cikin ajin ba, su uku ne. Shi ɗan ne cikon na ukunsu. Shi ya ƙawata musu sha'awar juna har suka ji zukatansu na umartar su da su biya wa juna buƙatarsu. Hafiz ne ya fara kamo hannun Hadiza yana murza shi ba tare da ɓata lokaci da suka biye wa son zuciyarsu da kokuwar shaidan yake musu wajen ƙawata su da juna sha'awa. Suka aikata ƙazamin laifin da Allah ya hana mu kusantar zina. Hadiza a da can ba haka rayuwar take ba, tana rayuwa ce tare da mahaifinta Alhaji kuma hamshakin attajiri ne a garin birni, tare da mahaifiyarta Hajiya Soyayya da ƙannanta biyu mata Nabila da Bara'atu. Da a can kuma kafin zuwan Hadiza kwalejin, yarinya ce mai kamun kai da alkunya, ma'abuciyar sanya sutura ta mutunci da kamala. A lokacin da take dab da kammala karatunta na sakandare, wani saurayi mai suna Shamsu ya rayuwarta ya koya mata son sa. Dan hutu ne gaba da baya, gwani ne wajen saka sarrafa soyayya da ke tashi a zuciyar mace. A haka Hadiza ta samu ta kammala karatunta na sakandare, suna ta tafka soyayya ba ji ba gani. Wai aure kurum da mako, inda Shamsu a haka suke yi matukar shakuwa da ta sa suka gani ba za su iya rabuwa ba tare da juna ba. Shakuwa da ta sa suke ganin sun zama tamkar hanta da jini. Rayuwa da iska ko wani sauyi na rayuwa ba za su girgiza soyayyarsu ba. A haka suka sawa junansu zoben alkawari tare da yi wa juna alkawarin aure a tsakaninsu. A lokacin da Hadiza take kokarin gabatar da Shamsu a mahaifinta a matsayin zaɓinta, a lokacin da ya jarabawa ta kammala sakandare ta fito, amma duk da haka ƙasa a gwiwa ba sai da ta sanar da mahaifinta cewa ta isar da sako ga abanta zuwa za ta kawo masoyinta Shamsu ya gaishe shi. Hajiya ta isar da sakon Hadiza ta zaɓo Aisha shi ya kira ta falon sai fara cewa, Hadiza na samu sakonki daga bakin mahaifiyarki, sai dai ki haƙuri don ko abin da zai fito bakin na ya saba da tsarin ki ba daidai bane da son zuciyarki. Abun da nake so na faɗa miki shine daga rana irin yau ki fidda Shamsu, mutumin da kika kirarin cewa shi masoyinki ne, kada na sake ganin sa kofar gidan nan. Ta razana tare da yi nannewa ajiyar zuciya a lokaci da ta tafa kirjinta yayin da ambaton rabuwarta da Shamsu abun ambaton ta mafarkinta ko a farki. Alhaji kuma ya kalle ta ba tare da damuwa ba, yanayin da ya bakunci ta baya ya ci gaba da jawabinsa. Na yanke wannan shawara ne ba don bana son farin cikin ki ba, sai dan na cika wani ajiyayyen burin da ya kai raina. Burin ba wa 'ya'yana maza da mata damar samun 'yan karatun boko mai zurfi. Hadiza ta fara kuka, ya kalli tare da yin kasalallen murmushi, sa'annan ya ci gaba. Kina ji na ko Hadiza? Na gama shirya komai, na gama tsara komai. Karatu zaki tafi kwalejin ilimin da ke Gumi. Hadiza ta ji haka sai ta tashi tana gungunin kuka, tana sarƙarƙar kamar za ta kifa ta shiga ɗakinta. Alhaji kuma ya haɗa ido da Hajiya Zuwarawa ta ajiyar zuciya. Wai yarinyar nan mai take nufi ne? Hajiya Zuwa ta taɓa baki, tana nufin aure take so mana. Alhaji ya yi kasalallen murmushi. Aure ai da sauran lokaci tukunna, kwata-kwata ma nawa take da za ta so aure yanzu? Ta bari sai ta gama ƙarshen boko tukunna sai a sannan na fara magana aure. In banda ba ta ga ƙarshen boko ba ai ta zama kisan boko. Daga lokacin da Hadiza ta ji kalaman mahaifinta ta yi kuka kamar ranta ta fi, saboda haka ne yana nufin rabuwarta da Shamsu. Ranta Shamsu wanda ta ɗau amanar zuwa ta danƙa masa, wanda ta shirya wa yin rayuwa mai daɗi tare da shi. Dole ta yi kukan za ta rabu da Shamsu ɗan Soyayya.
Hadiza tana kwance tana kukan mamanta ta shiga sama tana zaune gefen gado kusa da ita ta sha kanta cike da tausayawa har ta ɗaga kai kan kalle ta idan da suka canza launi zuwa ja. Hadiza ta daina kuka tun da kukanta ba zai mahaifinta ya canza kudurinsa ba, kin san dai haka. Ta ɗaga kai cikin juyin kuka ta kalli mamanta. Na sani mama, amma dai akalla zan rage min raɗaɗin zuciya, ban san yadda zan yi na ƙwaci sakar da Shamsu ya yi a zuciyata. Mun shaƙu da Shamsu shaƙuwar da ta sa mun ganin cewa ɗayanmu ba zai iya rayuwa ba ɗaya ba. Mun yi wa juna alƙawarin rayuwa a tare, komai sanyi da zafi, duk rintsi duk wuya, ba abin da zai raba mu sai kaddara wacce ba mu iya tsare mata. Kwatsam sai gashi a lokacin da nake shirin gabatar da shi gare ku, a wannan kaddara ta shigo cikin rayuwar mu. Bana san a yaya zan kalli Shamsu ba, ban san a yaya zan fassara ni ba, ban san me zan ce masa ba. Ta fashe da kukan mamakin, ta jo ta jikinta tana share mata hawaye. Ki haƙuri Hadiza, komai mai wucewa ne, mai yiwuwa ne. Shamsu ya jira ki, in kuma an samu lokaci akasin haka to ki san cewa rahamar Allah ya warta a gare ki. In kika dogara da shi sai ya baki wanda ya fi Shamsu komai da baki zato ba. Ta yi iyakar kokarinta wajen nuna wa mahaifiyarta cewa ita fa aure take so, amma ya dakikance da gangan ya gaza fahimtar ta. Ta nuna mata cewa a mata aure. Daga baya sai ta ci gaba da karatunta a ɗakin mijinta. Alhaji kuma ya ɗaga ƙafa ya faɗa ya ce sam ta kura biya ba. Assalamu alaikum daga Hausa24 Tv. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna in ka ƙi ba ka ƙi gani, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Amma sauraro suna biye da mun kwana inda muka yi. Hawaye ya wanke mata fuska. Shin waye ya fi cancanta na aura fiye da kai? Kai kaɗai ka fi cancanta na aura. Haba malam, me yasa za ka yi min haka? Bayan na yi niyyar auren ka, na yi niyyar za ka kai kaɗai zuciya ka. Haka na yi niyyar auren ka, na yi niyyar za a da kai da zuciya ɗaya, na yi niyyar kyautata maka, na yi biyayya aure domin na samu ladan da kowace mace take samu a gidan aurenta. To masu sauraro a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa24 Channel, masoya sai kun ji mu. Ganin duk ta bi ta ruɗe ya fara rarrashin ta. Ki kwantar da hankalinki, ni ma da zuciya ɗaya nake ƙaunar ki, amma duk irin sun da nake miki ba zan hana ki janye, domin ni ba wanda ya fi cancanta da damar ki aure ba. Haka shi zai sa hankalin kowa ya kwanta. Ta ci gaba da zubar da hawayen bakin ciki a amurai da ta ce, don Allah malam ka faɗa min, wannan laifi ne maka mai zafi haka da yanke shawarar fassara aure na, ko wasa ne suka ɓata ni a wajenka? Ya girgiza kai. Ko ɗaya babu wanda ya isa ya ɓata ki a wajen, domin babu abin da zai faɗa min na kama, tunda na san ki, na san halayen ki. Kukanta ya ci gaba da tsantsananta. Daman abin da nake gudu kenan, kada neman auren mu yayi nisa daga baya ka zo ka ce ka fasa. Ya ci gaba da kwantar mata da hankali. Sabinatu, janyewa ta ba tana nufin na daina son ki ba, janyewa tana nufin alkhairi masu yawa a gare ki, kuma a sannu za ki gane abin da nake nufi. Idan na ci gaba da neman auren ki wanda kike so, ba zai samu damar auren ki ba. Shi yasa na yanke shawarar janyewa don na goya masa baya, na taimake shi domin ya samu damar auren ki. Da sauri ta ɗaga kai tana duban cikin mamaki da al'ajabi, domin magana ta zo mata a bazata. Kwarai, wanda na fi so? Waye kuma wanda na fi so? Ya tara numfashinta. Suleiman ne wanda kika fi so, kuma shi ya fi cancanta ya aure ki fiye da ni. Idan ba haka ba, duk wanda ya aure ki gangar jikin ki zai aura, ruhin ki na tare da Suleiman. Ta dafa kirji a kiɗima. Wa ya faɗa maka wannan magana? Gaskiya ba haka bane. A da na so Suleiman, amma tun da ya nuna baya suna, na bar shi, kuma bari na bar har abada. A yanzu kan kai kaɗai nake so aure, kuma kai nake son na rayuwa tare da kai. Sai dai idan kai ne ka daina so na, shi yasa ka fake da aure na. Look Safina, bana son ki ci gaba da yaudarar zuciyarki. Ki daina cewa ni kike so, domin kina yaudarar kanki ne da kanki, tunda a bakin kin san Suleiman kaɗai kike so, shine zaɓin ranki.
Cikin sauri ta katse shi, shin malami kake so na yi wanda zai tabbatar da kai nake so? Yayi murmushi, karki damu, ba sai kin nuna min komai ba tunda na tabbatar kina ƙaunata. Amma ya kamata ki gane wani abu ɗaya, so daban ƙauna daban. An yi ƙauna ta ƴan uwantaka, ta addini ko abuta da sauransu. Amma ita soyayya sai ta tsakanin saurayi da budurwa ko miji da mata, don haka akwai bambanci mai girma tsakanin so da ƙauna. Haƙiƙa na san akwai ƙauna tsakaninmu zuwa yanzu, kuma sabo da shakuwa sun yi matukar tasiri tsakanin mun riga mun saba, amma so guda ɗaya tak Suleiman kike so. Safina ta sake takatar da shi, haba malam, kai fa masani ne, kana da ilimi, ka san hukuncin saboda me zaka dinga zargin abin da baka da tabbas akan. Safinatu, ba zargi nake yi ba, nayi ƙwaƙwaran bincike kuma na gamsu da irin bayanan da na samu, hakanan na yi amfani da abubuwan da nake ganin a zahiri. Kamar me kenan kake gani? Da farko na ga Suleiman da idona yana zubar da hawa a lokacin da ya je duba ki. Don wannan karka damu, ai shi Suleiman haka yake da tausayi da raba zuciya, zai iya zubar da hawaye akan kowa, kuma dubiyar ma ina ga dole aka yi masa, don tun daga ranar bai sake zuwa ba. Babu wani abin da zai sake na har Suleiman ya nuna damuwarsa a kaina. Abinda na sani kawai akwai ɗimbin gwagwarmayar da mutuntawa tsakaninsa da dangina. Malam Sami ne dariya, shin kin taɓa bincike kan gano abin da yasa yake girmama su? A'a, ban taɓa yi ba. Na san dai ba zai wuce gamuwar jini ba, domin tuntuni jininsu ya haɗu da inna tana matuƙar ƙaunarsa, ta so ƙwarai ya zama surukanta. Hakanan ma 'yar uwata Rahma da sauran 'yan uwana sun so na aure shi, amma da suka ga Allah bai kaddara auren tsakanin mu, sai dukkan suka